How did you get here? How did you get here? Ta yaya ka zo nan? Ta yaya ka zo nan? I took the bus. I took the bus. Na hau mota ne. Na hau mota ne. Whom are you talking to? Whom are you talking to? Da wa kake magana? Da wa kake magana? I am talking to my teacher. I am talking to my teacher. Ina magana da malamina ne. Ina magana da malamina ne. Who knows the answer to this question? Who knows the answer to this question? Wa ya san amsar wannan tambaya? Wa ya san amsar wannan tambaya? What page are we on? What page are we on? Shafi na nawa muke? Shafi na nawa muke? Open your book at page 9. Open your book at page 9. Ka buɗe littafin ka shafi na 9. Ka buɗe littafin ka shafi na 9. Speak louder please. Speak louder please. Ka ɗaga murya dan Allah. Ka ɗaga murya dan Allah. Could you explain a little bit more about that? Could you explain a little bit more about that? Shin ko za ka iya ƙarin bayani a game da haka? Shin ko za ka iya ƙarin bayani a game da haka? Show this to your mother. Show this to your mother. Ka nuna wa mamarka wannan. Ka nuna wa mamarka wannan. Don't let it happen again. Don't let it happen again. Don't let it happen again. Kar ka sake. Kar ka sake. Where do you live? Where do you live? Where do you live? Ina kake da zama? Ina kake da zama? I live in Kano State. I live in Kano State. Ina zaune a jihar Kano ne.